الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإذا رأيت الذين يخوضون إن كاغا ودنن لك كوتسا وفي آياتنا تكين آيو يمو بالتكذيب تهن يكال يساس والاستهزاء دين جنتي غريسو توفى عرض عنهم النبي هكوضا كيدا غريسو لا تجالسهم ككي زمن تكي وادسو حتى يخوضوا سيسن كوتسا في حديث تكين واني لاباري غيره وتوانا با استهزاء بغا آيوين الله دا كريتا تو والخوض أبند أكتيم خوض المشي تهي فيما لم يحصل حقيقته كابند حقيقاني بيسامو با كالخائد كمدي مي كوتسا في الماء تكين روا الذي لا يدري باطنه وتوانا بيسام باطنيني با أبند أبوي تكيني to in kaga sun kutsa cikin ayoyinmu ta hanyar ƙaryata su da kuma yin jinci gare su to fa'arid anhum ka kai da kai da gare su la tujalis sun kakkai zamantakewa da su hatta ya khudu sai sun kutsa fi hadisin cikin labari gairihi wato wanda ba shi ba zakkara ad-damira Allah ya wa damirin gana gairihi taskiri gashi cewa an kai wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ba ce gairi ha ba an ka ce gairi he to kamar wani ya ce me yasa kawo lamirin namiji gashi ko ayatu lalle jam'ina to sai mallan ya ce li kaunil ayati dan zaman ayatun can da sun ha gabata ibaratan anil qur'an wato ibara na daga alqur'an shi ko alqur'ani muzakkarina to don shi an kai taskirin damiri wa imma yunsiyannaka ash-shaytan in dan shaydan yammantar da kai fihi idgamu nuni inish shartiyya fi mal mazida akwai idgamin wato nunu ta in ash-shartiyya cikin ma wanda an ka kara don adawatu shartiyya ya halalta a kara musu ma irin in sai a ce imma to sai a notar da mimin nan ta wato ma cikin nunun ga ta in shartiyya sai a ce imma a notar da nunun nan cikin ma sai a ce imma to wa imma yunsiyannaka shaytanu in dan shaydan yammantar da kai bisukunin nuni an yi karatu da wa nunu sukuni wa takhafifi da kuma sauƙaƙi sini yunsiyannaka lil jumhuri shaqira al jumhur sai yadan wato fi'ili na daga ansa wa fathiha haka nan an yi karatu da wa nunun nan fatha wa tashdidi da kuma yin shadda ga sini sai a karanta wa imma yunassiyannaka shaytan to ibn amirin shi a kira ibn amirin yunassiyannaka ya karanta shi ko sai ya zanda daga nasana saboda fi'ilin nasiya ana ya mai ta'diya da hamza a ce ansa kamar zancen Allah wa ma ansani illa shaytan haka nan kuma ana ya mai ta'diya wato da tad'ifi a ce nasa to duk an yi karatu da danga guda biyu wa imma yunsiyannaka daga ansa ko wa imma yunassiyannaka shi ko daga nasa to faka atta sai ka zamna ma ahum tare da su shedan ya mantar da kai ka zamna tare da su to wal isnadu isnadin gada an kai na mantuwa zuwa ga shedan an ka ce ya mantar da kai to isnadin nan majazun wato majazina ba haqiqa na ba
abinda yasa an ka dangana zuwa gare shi likaunihi saboda zaman mantuwan nan ta faru bi waswasati wato saboda waswasin da shika sawa to shi yasa an ka dangana gare shi fala taka urkar ka zamna ma'az zikir ba'da zikira bayan tunawa ai tazakkurihi wato bayan tunawa ma alqaumi zalimina tare da mutane wanda azzalimai sune masu kutsawa cikin ayoyin Allah suna ƙaryata su ne musu janji to koda shi dan ya mantar da kai haka zamna tare da su to da zaran ka tuna kaka zamna tare da su ka tashi ai ma'ahum tare da su fawdi az-zahiru sai anka azza suna zahiri mawdi'ahu wato bigirin damiri asili a ce fala taqud ma'ahum sai anka ce fala taqud ma'al qaumi adh-dhalimin dilalatan dan shiryarsuwa ala annahum bisa ga cewa su zalamu sun yi zalimci bi wadda ta kazebi ta hanyar azza ƙarya wal istihza'i da jance mawdi'at tasdiqi bigirin gasgantawa wal isti'zami da girmama maimakon su girmama ayoyin Allah kuma su gasganta su to sai sun ka kama ƙaryata su kuma suna jinci da su to saboda wannan zalimci na yasa an ka jayar da miri an ka kawo suna zahiri walamma nazalal lokacin da ayar ga tasabka Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yahuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yahudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin to da aya ga ta sabka qalal muslimuna sai muslimi sun kace ma annabi in kumna in munka tashi kullama khadu saddadu sun ka kutsa cikin ƙaryata ayoyin Allah da musu jance kenan lan nastade ba za mu samu iko an najlisa mu zauna ba fil masjid cikin masallaci wa anna duba kuma ba za mu samu iko mu yi dawafi ba saboda koyo shi shi abinda suke yi to ban zal sai aga da ace ta sabga Allah ya ce wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in wani abu na laihi wa ma alal ladina yattaquna bai zan bisa ga wadanda ka tsoron Allah ba min hisabihim daga hisabin da Allah zai musu ai al khaidina masu kutsawa cikin ƙaryata ayoyin Allah da musu jance to babu komai bisa ga masu tsoron Allah daga laihin da suka aikata idza jalasuhum in sun kai zamantakewa da su lid darurati wato saboda lalura lalura ta salalle su zamna da su to duk abin da za su aikatawa na ƙaryata ayoyin Allah da ya musu janci to wannan laihin nan sun zamna da su saboda lalura bai shawo su walakin daga dai alaihim zikira tuna tasuwa ta tabbata bisa gare su su mu'minai su tunatar da kayan rai da masu janci ga ayoyin Allah cewa lalle abin nan da suka yi Allah ya hana shi ai tazkiratul lahum tunatasuwa gare su wa wa'azin da kuma yi musu azi wa izharul karahati da kuma bayyanar da ƙi ga wannan abin da suke aikata to tunatasuwa ga ta tabbatar musu la'allahum watakila ko cewa su masu ƙaryata ayoyin Allah su ne musu jance yattaquna al-khawda za su kiyaye kutsawa cikin ayoyin Allah wa tanfa'uhum zikira kuma wa'azin nan ta unhane su to aw ya turu ko na huko ko a za su bar shi haya an wato don kumya min isa'atil ihwani daga mugunta zamantakewa ga yan uwa to qalam no adiyati ibn adiyati ya ce ibahatul julusi ma'ahum inna ma hiya fil qadri allazi yuhtaju ilay min at-tasarrufi bainal mushrikin fi ibadatin wa nahwiha ibn adiyati ya ce cikin tafsiri ne al-muharrarul wajiz ya ce ibahatul julusi halal ta zama da an kai ma'ahum tare da su inna ma hiya fil qadri allazi yuhtaju ilay annama ita ta tabbata ga gwargwadon abinda aka bukata zuwa gare shi min at-tasarruf na jujjuya al'amura bainal mushriki na tsakanin kahirai fi ibadatin wa nahwiha ga ibada da wani lalle sai sadda akwai lalura ta zamantakewa da su to sannan an ka baka dama ka zama tare da su ashe haka ya gwada in babu wani uzuri to lalle bai halalta ka zama da su ba to wakilo sun mallame sun ce inna hadhihi al-ayata al-akhirata haqiqa wannan aya ta karshe laysa ibahatan biwajhin bata zan halalta zama da su ba cikin kowace huska
wa inna ma ma'anaha annama di abinda amanatta laysa nahyukum anil uqudi li ajli anna alaykum shay'an min hisabihim hanin ku da an kai daga zama tare da su laysa bai zamo ba li ajli anna alaykum shay'an sabadda wato zamo wani abu bisa gare ku min hisabihim daga hisabin su kai wa inna ma huwa zikra lakum annama tunata suwana an kai gare ku to ya jamilul ma'ana ko ma'ana na daukuwa zikira lahum wa azina gare su da tunatar su la'allahum watakila ko cewa su idza janabtumuhum in kun ka nisance su yattaquna za su kiyaye bil imsaki ta hanyar kamuwa anil istihza'i da gajancin nan da suka yi ga ayoyin Allah wa ya jamilul ma'ana ko ma'ana shi na daukuwa cewa abinda aka nuhi walakin zakkiruhum zikira sai dai an ce ku zamna da su don ku tunatar da su zikira tunatar suwa ba an ce ku zamna da su ba don wata lalura sai dai don ku tunatar da su cewa abin nan da suke lalle Allah ya hana shi na kutsa ma ayoyin Allah to wayan bagilil mu'mini shina kamata ga kowane mu'mini an yamtasila hukuma hadhihi al-ayati to shi aikatar da hukuncin wannan aya ma ahlil khusumati tare da ma'abuta jayayya waɗanda ka jayayya da addinin Allah waɗanda ba su so ne masu yi mai janci ko yaushi to mu'mini duk wajibi na gare shi lalle shi aikata hukuncin wannan aya shine lalle ka shi zamantakewa da duk masu janci ga ayoyin Allah da masu ƙaryata su sai dai in akwai lalura ta zamantakewa da ba ta da makawa to wannan kuma babu komai amma kuma ka zanka tunatar da su cewa abin nan da suke lalle Allah ya hana shi inda وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وذر الذين اتخذوا دينهم كربو دا ودانن دا سون كريكي ادينن سو لايبان ورغي ولهوان دا ورغي مونغا باتو معنى لايبو دا لهو شوا ابيندا الله ايبو واتو ما يجلب به السرور ابيندا اكا جاو هرين تيكي دا شي شيكو ابيندا الله هو ما يدفع به الهم ابيندا اكا تنكت بكين تيكي دا شي تو كربو دا ودانن دا سون كريكي ادينن سو ابين واسا alhayatu duniya ɗin rayuwar ga kaskastacca ta duniya wa garratum ta rude su ai ji aludinahum sun ka sanya addinin su ma la yanfa'uhum abinda bai amfanin su ajilan wa ajilan duniya da lahira to mina na ashi wa ho ibadatul asnabi wato shine bauta magumaka ba ta unhanin su nan duniya ba ta unhanin su lahira to in babban uba halata ba su mallamai sun ce gumakan su sun umhane su nan duniya saboda gumakan nan nasu dabino an ka samu da madara sai an ka sa dabino nan da madara an kai ta damawa har sun kai kabri to sai an ka sawara waɗannan gumakan to ana nan yau da gobe sai an kai yunwa to dama dabino da madara ai abinci na to sai sun ka ce to ku bari mu canye su can gaba ya an samu hali sai a sakin wasu to sai sun haka mu abin su kowa kama nashi canyi to shi ne al-Imam al-Baydawi yace su kan sun umhane sun yi umhane da gumakan su nan duniya don sun canya abin su awi takhazu dinahum ko ko wadannan da sun karike addinin su allazi kullifu wadannan da an hakallafa musu biya sun karike shi sukhriyatan abin isgili wastihza'an sun karike shi abin jance aw ja'alu idahum ko ko a abinda aka nuhi allazina takhazu dinahum la'iban wa lahawan wa garratuhumul hayatud dunya wadannan da sun karike wato idan
auja alu idahun ko waɗannan da sun kariki idin su allazi ju'ila wannan da an kasan ya shi biqata ibadatihim ya zan shi a lokacin ibadar su sun karike shi zamanan lahawin wala ibid lokacin wargi da wasa in za su yi idi sai a kama ta kide-kide wato waidun murna ta akai ta idi to izkila don an ce li kulli qaumin idun ittakhazuhu la'iban wala hawan illa almuslimin an ce li kulli qaumin idun idi ya tabbata ga kowaɗanne mutane ittakhazu waɗanda sun karike shi la'iban abin wasa wala hawan abin warge illa almuslimin sai musulmi dai su abu su rike idin su abin wasa ba li'anna idahum don abin da idin musulmi as-salatu was-sadaqatu wat-takbir sallah da sadaka da kabbara wato shi idin musulmi in za ana idin na karamar sallah ko babban sallah waɗannan akai in an ta bisa hanya kabbara za a kama yi sa'annan bisa hanya na ana ta sadaka sa'annan in an zo can masallaci wato sallah za a yi to don haka duk idin musulmi kabbara na da sallah da kuma sadaka to don shi mallamai sun kace dora da za a idi ana son mutum shewa ya ta sadaka ga waɗanda Allah ya hore ma cikin wannan yini don shi ma an ka so ya canza hanya idan ya bi wannan hanya jama'a sun ka unhwana da sadaka ta yi to shi koma canza wata hanya kuma jama'a su koma amfani da wannan sadaka ta shi to kuma kabbaran nan da ake son azan ka yi bayan an hito a kai idi to da yawa wasu na sake ga wannan kabbara ana son azan ka yinta sai ga mutane suna tattahiya baka ko ganin bakin su na motsi na wannan kabbara kamar dai sun mance da wannan abin sunna na ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau mutane su kula da waɗannan kabarbarin da ake yi ranar idi don rana ta ta farin ciki wadda Allah ka son a yawaita kabbara ana ta gode mishi akan wannan ni'ima da yawa jama'a ta sun ƙare azumi watan ramadana lahiya kuma gashi sun taho su gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya musu Allah shi ba mu dukkan aikata wal ma'ana abinda amana a arid anhum ka kauda kai da gare su la tubali bi af'alihim wa aqwalihim ka kula da ayyukan nan nasu da zan tuttukan su tahdidul lahum ba da tsoro na an kai gare su Allah ya ce wazaril ladina takhazu dinahum la'iban wa lahwan wa garratuhum alhayatud dunya cewa lalle ba da tsoro na akai gare su cewa a dai kyale su Allah shi ya san hukuncin da zai yi musu al'amri bisa ga horo bil kaffi da kamewa an hum da gare su cewa abinda aka nihi da wazarin lazina ta khazu dinahum la'iban wa lahwan cewa annabi kai ya taba su shi ta batun su to ja'alahu ya sanya shi mansukhan wanda anka shahina bi ayati sayf wato da ayan nan ta takobe kenan ana nihin ya kyale su kai ya taba su don babu cikakken iko to amma da anka samu iko sai zan ayatu sayf duk ta shahi irin waɗannan ayoyi na cewa lalle a kyale su irin kamar zancin Allah lakum dinukum waliya dini sannan duk babu iko nan an kashe shi kyale su amma da ayatu sayfi ta sabka duk sai an kashe waɗannan ayoyi cewa lalle ko dai su musulunta ko kuma a yaƙe su ko su ba da jizya to amma a sani tafsirin ga walaysa bi qawiyyin bai zan mai ƙarhi ba kai balil muradu abin da dai aka nuhi tarku mukhalatatihim wato barin garwaya da su wa muwalatihim da kuma barin soyayya da su la tarkul inzari ba barin yi musu gargadi ba ta khawifi da ba su tsoro ba shi aka nuhi ba cewa ka hita batun su haka komai musu wa'azi a ka dai bar mu'amala da su wa yadullu alaihi qawluhu zancan Allah da atte shi na gudi bisa gare shi wa dhakkir bihi qabla an tubsala wa dhakkirin nas annabi kai wa'azi ga mutane bihi da shi alqur'ani mahafata dan tsoran an tumsala nafsun akan girai ay tumna akhana ta min alkhalas daga samun tsira wa tusallama kuma amika ta ila alhalaki zuwa ga halaka wa turhana kuma ajingina ta bima kasabar da duk abinda ta aikata to aslul basli abinda aslin baslu at tahrimu wal man'u wato haramta abul man'u da hana shi wa minhu shuja'un basilun daga rashi an ka samu shuja'un zarumi basilun mai tsanin zarumci abin da yasa an ka ce mai basilu limtina ihi min qarnihi wato don hannuwa ta daga tsaranai cikin tsaranai babu mai imai wato sai a ce mai shuja'un basil
to wahada kuma suna cewa hada alayka baslun wannan baslun alayka haram na bisa gare ka ay haramun mamnu abuna wanda anka haramta gare ka kuma wanda anka hanana to kai wa'azi ga mutane kahin a hana rai daga samun tsira kuma alhali laysa laha min dunillahi waliyyun majibincin al'amari wanda kai jibinta al'amarin ta laysa laha bai zama wata min dunillahi kuma bayan Allah ai gairihi wani nai bata da wani karibin makusancin zumunta yali amraha wanda ka jibinta al'amarin ta au nasirun koko bata da wani mataimaki yansuruha wanda ka iya taimakunta bil quwwati da karhi wala shafi'un hakanan babu wani mai ceto yamnau an hal azaba wanda ka hana azaba da gare ta bil mas'alati ta hanyar roko babu wanda ka roko lalle a sassafta mata to kawa mutane wa'azi gahin su abu cikin irin wannan hali wal jumlatu jumlat gata laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi'un sifatu nafsin wato sifan nafsuta aw halun koko hali na min fa'ili kasabat wa dhakkir bihi an tubsala nafsud wace irin nafsu laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi'un ko wa dhakkir bihi qabla an tubsala nafsun bima kasabat hala kauniha laysa laha min dunillahi shafi'un waliyun wala shafi'un wa in ta'dil in raita ay hansa ranan kull adlin ko wace irin hansa ay tabditai hansa kull fida'in ko wace hansa la yukhaz ba za a karba ba min hada gare ta ba za a karba ma tabdibihi abinda ta kawansa da shi ba babu abinda rake yi wannan rana to awa mutane wa azicewa su bi alqur'ani kuma su bi sunnan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama kahin su abku cikin irin wannan hali nusiba annas banci kullu adlin nusiba kullu annas banci kullu ala annahu maf'ulun mudlaqun bisa ga cewa maf'uli na mudlaqi wa qala abu ubaida ta ce wa in ta'dil huwa al-adlu diddul jawri in raita ya adalci kullu adlin ko wani irin adalci la yukhas ba za a karba ba min hada gare ta yace adalci aka nuhi diddul jawri kishe zalimci wa bi gayatul amani ya zo cikin gayatul amani ya ce alfilu fi'lin ga musnadun ila al-jari wal majruri wanda an kai isnadi na zuwa ga jari da majruri la yu'khaz minha ce min hadin nan shi an na'ibul fa'il ga yu'khaz isnaduhu dangana shi ila damiril mazjar zuwa ga damirin mazjari to shine kullu adlin din can da ya gabata wala yajuzu ba shi halalta wala yusnadu ilayhi ba a danganawa zuwa gare shi wala ila damirihi kuma ba a danganawa zuwa ga damiri ne illa iza kana lin nau'i sai in mazari ya zan nau'i na awil marrati ko ku ya zan marra to nan mazari ba nau'i na ba kuma ba marra na ba to don shi ce lalle min hadin ga shi anna ibul fa'il ga yukhas wato ba damirin da hukuma ma adlu ya zan shi anna ibul fa'il ba ulaika allazina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfuruna ulaika allazina ulaika wadancan allazina ubsilu wadancan da an kamika zuwa ga halaka almuttakhizuna dinahum lahawan wala iban wadan sun kirki addinin su abin wasa abin warige wa garatumul hayatud dunya kuma rayuwar duniya ta rude su to ubsilu an mika su ai uslimu an mika su lil halaki zuwa ga halaka bi ma kasabu saboda abinda sun ka aikata bi sababi kasbihim saboda aikata wa su tilkal jara'ima wadancan laihuka da sun kai min al aqaid na aqidodi azzaifati wadanda akon kwado wato wadanda ba ajabo wadanda ba na kwarai ba shine bauta magumaka wal amali haka nan kuma abinda sun karika na laihuka daga ayyuka alqabihati wadanda amma su muni sharabun abin shamin hamimin daga ruwa masu tsananin zahi to lahum ya tabbata musu ma'un ruwa baligun nihayatul khararati wanda ya kai matukar zahi to huwa shi istinafun harar da magana na an kai li tafsili zalikal ifsali wato don rabi wancanin ka miƙa su da halaka da an kai aw halun koko halina min damiri ubsilu ulaika alladhina ubsilu bima kasabu hala kaunihim lahum sharabun min hamim mubayyinun shi halin na mai bayyana suwana li hay'atihi wato ga sifatai
wa azabun alim wa haka nan azaba mai radadi ta tabbatar musu bi ma kanu yakfuruna saboda zaman da sun kai suna kahirci bistimrarihim saboda dogiyar su alkuru su kahirci kula na da'u kace musu ana da u yalla za mu bauta mama la yanfa'una abinda bai amfanin mu bi ibadatihi da bautan nan tashi wala yadurruna kuma bai iya cutar da mu bi tarkiha saboda barin bauta mishi shi za mu bauta mama min dunillahi kuma bayan Allah adalakat du'a alal ibadati ya saki lafzin du'a shine nad'u alal ibadati bisa ga ibada لأنه أعمد شيئا ما هي جميعا من هذا قريت لأن من جعل شيئا موضع دعائه دون دون دي سنة أبو بيجرين الدعاء تي توفى إياه ويعبد للي شيشك بوتاما وعليه يتوكل وما بيسا قريت لشيك دوغال تو يلا زام بوتاما أبن دبي أنفان موسى بدم بوتامي وما بي يجوتد موسى بدم بوتامي با من دون الله واندبا الله با to mina na ashi wa hul asnamu shine gumaka yanzu yan gumaka za mu bauta ma wadanda ba su iya amfani ba su iya cutar suwa wana raddu kuma za a maishe mu ala aqabina bisaga dugadugan mu wana raddu kuma a maishe mu ala aqabina bisaga dugadugan mu ila shirki zuwa ga kahirci ba da ishadana Allah bayan Allah ya shirye shi in gyara shi ba da ishadana Allah nasin qur'ani na ba an hadana Allah بعد إزهدان الله بان الله شريت دمو الإسلام زواج مسلنشي توفى نكون إمن يحكى دام وذنكال لجستها ونهو الشيادين وكمد لي ودنندا شئدنو سنك تدهن كليني أي زهبت به سنك تهدهن كليني وأضلت سنك بشيش استفعال الناشي استهوده من هوا يا هوا بالكسري من هوا يا هوي بالكسري إذا ذهب إن ياتهي أو سكت أكويا من الأعلى إلى الأسفل wato da sama zuwa kasa aw bil fati ko ku an yi karatu da fata kallal zistahawat shayadin ba'da ishadanallah aw bil fati ko ku da fata shiki wato sai ya zama min hawa ya hawa isadat hawa sun raine ta karkatar da shi ta bi dikira ne wa amalat kuma ta karkatar da shi to wa mahallul kafi bigirin kafun nan ta kallazista hawad hushayadinu bigire ne nasbun alal hali wato bisa ga hali min damirin nuraddu wa nuraddu ala aqabina ba'da ishadana Allah hala kaunina kallazista hawad hushayadinu aw mushabbihina bihi ko ko muna masu kama da shi ko kace aw mushabbihina bihi ko muna kamanta muna wadanda aka kamantawa da shi to aw alal masdari ko ko ai mai nasba bisa ga masdari ay raddan misla raddin lajista hawad hushayadin sai yadan kefun dan matsayin masdari gare shi kuma a mai shi mu bisa duga dugan mu ba da sadana Allah raddan mai suwa misla raddin lajista hawad hushayadin wato mai suwa irin wato mai suwan nan ta wannan da shi dan sun ka halaka shi sun ka tayi da hankali ne sun ka bashe shi fil ardi a cikin kasa al mahmahi shine daji wanda askakke ayrana kuma alhali ne shina mai tsananin demuwa mutahayyiran shina mai demuwa ballan shina batacce laya dare bai san ainihin sabu ina za shina ba to halun halina min alhai wato daga haccanta Allah jista hawad hushayadin fil ard hal kaunihi hayran alhali ne shina mai tsananin demuwa lahu ashabun kuma abukanta ya sun tabbatar mai aili hadal mustahawa gawanga da anka wato baswa
ai rifqatun karab ga sun tabbatar mai yad'unahu wadanda ha kira ne ilal huda zuwa ga shari'a dariqil mustaqim hanya wanda amma daidaici li haduhu don su shirye da shi ilaihi zuwa gare shi yaquluna lahu suna ta ce mishi itina ka taho muna ka taho inda muke rahmatan alaihi don cin kai bisa gare shi wata dufin kuma don ta soyi gare shi gashi cikin daji wanda babu komai na itace cike kuma gashi shina da abokai wanda sun kace shi taho wato don su agaje shi amma huwa la yujibuhu gashi shi ba shi karba musu to fa halaka sai halaka to shi an misalin kahirai wanda shi dan ya musu ya halaka su da kuma misalin annabi da Allah ya aika musu gashi shina kiran su su taho zuwa ga shari'a amma kuma da yake ahlu dabina Allah bai kaddara ba sai ya zama musu karba ba to wal isbahamu isbahamin galil inkari don mu suna ai la nakunu ba mu zamuwa ka hadar rajuli kamar irin wannan mutun dai bacci kamar haka qul kace musu innahu dallahi haqiqa shari'a Allah allazi huwal islam wanda yake shine musulunci huwal huda shi dai ashriya duk abinda ba musulunci ba ba shari'a na ba wama adahu duk abinda ba musulunci ba dalalun batana don haka duk dokokin da ba na addinin musulunci ba batana sai dai in ba ku da ƙarhi da iko na bijire musu to musulunci bai ce ku bijire musu ba ku dai bi su labzan amma itiqadan kun san ba addinin musulunci na ba in kun yi haka nan Allah bai kan muku da laihin biyar su labzan saboda ya san bai ba ku iko ba don haka sai ku bi ɗan dokokin nan wanda an ka ce gurgurdan ikon ku labzan amma itiqadan babu wata doka in ba musulunci ba duk dokar da ba musulunci ba bata ta qala ba'dul ulama'i sashi mallamai sun ce man naza ahadan duk wanda ya jayya da wani mutun faradda alaihi bil qur'an sai mutunin nan ya raddi gare shi da alqur'ani wal hadis da kuma hadisi to fa huwa shi wannan kaman yad'u ila al huda shi ya damka wanda ha kira zuwa ga shari'a wa man naza azza'iga bil jadali wanda ya jayya da wanda akarkatacce ta hanyar jayayya bai kawo mai ayoyin qur'ani ba ko hadisi ko wani ijma'i yadda ya kawo mai wasu misalai da yake iya hujjace shi fa huwa kaman adala an dariq shi shi tan kuma wanda karkace daga hanya alwadi wanda abbayyana ne fa yuhafu alaihi an yadilla ana tsoro bisa gare shi ya bace lalle matsa akwai nususu na alqur'ani da sunna da sun hagwade abu to lalle ba a karkata zuwa gare su zuwa ga wato wasu hanyoyi na jayayya da su aka fara kawo hujja da su sai in ba a samu ba sannan a dawo cikin qiyas a dawo cikin ijma'i in ba a samu ba sannan a dawo cikin qiyasi jali wa umirna kuma an hore mu li muslima mujayu ay bi an muslima da mujayu li rabbil alamin ga ubangijin talikai min jumlatil maqul yana cikin jumlar zancin ga da ya gabata kul inna hudallahi huwal huda kuma kul kace musu umirna li muslima li rabbil alamin alafin alafina ala inna hudallahi wallahu lamunna li ta'lilil amri wato don kawo illa na ga wannan horo aw bi ma'anal ba'i ko kuma ana bagaret wa umirna wato bi muslima aw za'idatun ko ku a za'idata ita wannan lam umirna muslima li rabbil alamin na sai an ka kara lam umirna muslima li rabbil alamin sai an ka kara lam to lam ko karara ta lalle an samu ayi nasba da an wanda an ka shahi ba sai lamu ta zan ta ta'lili ta ba ko ku ta juhudi ta ko kuma ta aqiba ko za'idata an samu ayi nasba wa ana qimus salata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tuqsharun ana qimus salata haka nan kuma ku tsaye da sallah wata kuhu kuma ku kiyaye ubangiji ku ji tsoro nai adafun alali muslima an hore mu li muslima li rabbil alamin wa ana qimus salata kuma an hore mu mu tsaye da sallah wata kuhu kuma an hore mu ji tsoron Allah
wali ikamati lil islami mu an hore mu da mu tsaye da hukuncin hukuncin musulunci wali ikamati salati kuma an hore mu ga tsaye da sallah wa huwa allazi kuma shi ubangiji da hore mu ga wadanga abubuwa shi awwanan da ilaihi tusharu na zuwa gare shi kada aka tara kula ila gairihi fayujazi kum sai saka muku alawu qiyamalikum bisa ga daidai da ayyukan ku wa qawlu man qala zancin wanda yace daga cikin malaman tafsiri ce innal ayatal mutaqaddimata nazala fi abibakare haqiqa ayat ga ta sabka fi abibakare ga sha'anin sayyidina abubakar siddiq radiyallahu anhu lamma amarahu ibnuhu abdurrahman bin ruju'i ila al-awsani saddada ne abdurrahman ya hore shi da komowa zuwa ga bautar gumaka yace lalle ayat ga gare su ta sabka cewa wa umirna linuslima li rabbil alamin to asani tafsirin nan da'ihun wato abu na mai ramni shine mal abdullahi yace wali zalam naskur qissatahu don haka abu mu ambaci kissan nan tashi ba don haka ko ka gane ta cikin wasu tafsirai to kasai ne abin nan da'ifun na wato ba a fassara wannan aya da shi ba haka nan na ba to don shi aka sun biya mallaman tafsiri waɗanda sun kai itiƙani ga abinda Allah ka nuhi ta hanyar abinda an ka shirato daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko abinda an ka shirato daga sahabbai ko tabi'una ko tabi'ut tabi'in idan ka ce za ka yi mudala'at da kanka dai baka bin abinda sun ka faɗi kabbi siyaru kabbi sauran abubuwan da an ka rubuta na tawarihu to lalle yanzu kana faɗa rami sai ya zangawa da aka nuhi lalle kai ko da ka fahimto can ba haka nan na ba to don haka sai ka bi mallamai waɗanda an ka tabbata masana alqur'ani ne in abu gaskiya na za su faɗi in kuma ba gaskiya na ba za su tabbata wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda Allah shi awan da ya talici sammai da kasai qa'iman bil haqqi kuma alhali ne shi na mai tsayawa da gaskiya da adalci aw khalqan koko ya talita su talita multabisan bil haqqi talita wanda ka garwaya da gaskiya la bil batil wal laibi ba talita wanda ka garwaya da ƙarya ba wal laibi da wasa kai balbari wannan liya tadabbaru an talici sammai da kasai don talikai su ga al'amarin su wa yastadillu bi zalika su kawo dalili da wancan ka ala kamali qudratihi ala kamali qudrati mubdihima bisa ga cike ikon wanda ya kakasu ko wadda bisa magata lalle ba ta da gimshikin da an rike da ita kuma ya ga lalle komi nisan ta jirgin sama babu wanda aka shi kai gare ta kuma bai taba jin an ce ga inda ta hude ba ga ta nan tsaye ko yaushi to lalle ya san duk wanda ya talici abin ga wato wajibi na ai mai da a ga duk abin da ya ci kuma wajibi na a bar duk abin da ya ci wato don shi adda iko cikakke gashi nan duk yan dibarun da turawa kai an kasa ta ya ko ina ya kai jirgi shi dan tashi bai wuce kafa 30,000 da wani abu kuma shikin sannan in ka shige jirgi da haka ganin sama nan kasa can ma haka ganin ta baka ganin ce ai an yi kusa gare ta ko tamrari haka ganin su da haka ganin su nan ko rana da wata wadar wanda a kasa ganin su haka wanda a cikin cikin jirgi ce ha gwada ma jirgi bai te ko ina ba dan takawa na ɗaya kadan tunda an ce ta yi shekara 500 ta tsakanin kasa da sama to don haka nazari akan sammai da kasai da abinda a cikin su tunani kansu ko yaushe yana kara mutum imani shi tabbata cewa lalle wato Allah shi cincimta abota mishi don duk wanda bai iya talita wadanga bai cincimci bauta ba wa ala wa hadaniyati kuma su kawo dalili da waɗanga sammai da kasai da abinda a cikin su bisa ga ɗayan ta Allah wa tafarrudihi da kuma kadaita ta bil uluhiyyati da cincimta bauta to wakilo su mallamai sun ce alba baggata bil haqqi bi ma'ana Allah bi ma'ana Allah mun gare ta wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ay lil haqqi ana nuhin Allah ya talice su li izharil haqqi don bayyana da gaskiya wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq wa lahu al-hukm yawma yunfahu fi as-suri alimul ghaibi wash-shahadati wa huwa al-hakimul khabir karanta ku waskurka ambaci al-khalqa talita da Allah kai wa awil i'adatu komai da mutane lahira ka ambaci yawma ranar da aihi ne yaqulu sadda Allah ka cewa ka ambata matalikai wannan rana
radda Allah ka cewa li shay'in min al-ashya'i ga komi daga cikin abubuwa kun zamo fa kunu sai shi zamo awil muradu bil yawmi ku abinda aka nuhi da yawmu yawmal qiyamati yaqulu lil khalqi Allah yana ce mata le kai komo ku tashi fa yaqumu duk sai su tashi gaba dai amma wasu malamai sun ce ala lisanil mala'ikati bisa ga halshin mala'iku shine asrafilu shi aka ba dama shi wannan magana kamar wanda yana ta hiba da dadewa ba qawluhu zancin Allah alhaqqu shi a gaskiya asidqu shi a gaskiya alwaqi'u shi amma ya ku ala mahalat wa ya tamilu shina ayuwa anna zarfa cewa zarafin nan na yau mai qulu khabaru muqaddamul labari na wanda an ka gabata to wa qawluhu mubtada muakharun sai zan wato labzin ga na qawluhu wato mubtada na wal haqqu shi ko labzin nan na haqqu sifatu shi asifatai misla qawli kamar dai zancin ka alqitalu yawmal jumu'ati fada kan ranar juma'a shiki to wal jumlatu jumlan na ismiyatun ismiyata wal ma'ana abinda ma'ana qawluhu zancin Allah na kun fa yakunu ka'inun mai shirin zamuwa na hi ne qulu sadda Allah ka cewa li kulli shay'in min al-ashya'i kun fa yakun to kuma zancin nan nashi shi a gaskiya wannan rana fa huwa burhanun shi hujja na li khalqi as-samawati wal ardi ga talita samai da kasai bil haqi da gaskiya liduhuli kainunatihima don shigar talita so ta ta hadal umumi karkashin wannan gamewa to wakilu wasu mallamai sun ce yawma mansubun bil adafi ala samawati wanda an kawo nazmana bisa ga adafi akan samawati wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda kuma wa huwa alladhi khalaqa yawma yaqulu kun fayakun aw ala al-kha'iku ku a an ya dafi ne bisa ga hafi wattaqu wato daga labjin shan na wattaqu wa aqimus salata wattaqu kuma wattaqu yawma yaqulu kun fayakun qawlu al-haq to wa fi madarikit tanzil ya ce al-ma'ana abinda ma'ana annahu haqiqa shi ubangiji halaka samawati wal arda ya talici sambai da kasai bil haqqi da gaskiya wal hikmati wato da hikima wahi ne ya kulu kuma da lokacin da yake cewa li shay'in min al-ashya'i kun fayakun yace makomi daga cikin abubuwa zamo sai shi zamo to qawluhu zancin nan nashi al-haq wato shi a gaskiya wal hikmatu kuma shi a hikima ay la yukawwinu shay'an min as-samawati wal ardi Allah bai talitta komi daga cikin sammai da kasai wa sa'iral mukawwanati da sauran abubuwan da aka talittawa bai talitta su illa an hikimati wato sai daga hikima duk abinda Allah ya talitta akwai hikima ciki in ka santa ka santa in baka santa ba kai abba ka santa ba amma lalle akwai hikima da ta sa Allah ya talitta abu komi ha gani cikin duniya walahul mulku kuma sarauta ta tabbatar ma ubangiji shi dai yawma yunfahu ranar da aka bushi fi suri to walahul hukmu mubtada'un wa khabaru al mulku shi an mubtada lahu dai gabata shi Allah bari walahul hukmu sarauta ta tabbatar ma ubangiji shi dai yawma yunfahu ranar da aka bushi fi suri cikin kaho zarfun lahu zarfi na gare shi shi lahul mulku sarauta ta tabbata mai yaushi yawma yunfufi sur ranar da aka bushe cikin kaho ayala mulka ba wata sarauta fi zalikal yawmi cikin wancan yini la haqiqatan wala majazan ba bisa ga haqiqa ba kuma ba bisa ga majazi ba babu wata sarauta ran nan illa lahu sai ga ubangiji ta'ala ya daukaka duk wani mai mulki ran nan bai da mulki mulkin kowa ya kare ko mulkin daga mutane nan duniya duk majazi na to ko dan majazin in an zo can ba a samu to babu mai wani mulki illa lahu sai ga Allah ta'ala ya daukaka to wasuru abinda aka ce masuru karunun qaho na fihi arwahul khalaiq wanda duk rayukan talikai gaba ɗaya suke ciki nai fa iza kana waqtul ba's indan lokacin taswa lahira afku nafaha fi israfil ko asrafil sai malaika asrafil shi bushi ciki nai fadara kullu ruhin ila jasadihi sai ko wani ruhi shi tashi ko ma zuwa ga jiki nai to wahin nafatu saniyatu ita ce bushi ta biyu duk rayukan talikai suna nan cikin wannan kaho da an umurce shi ya busa wato ko wani rai zai tashi shi ko ma zuwa ga jiki nai sannan mutane su tashi ai tashi alkiyama haka mallamai sun kawo
To sai dai ce wasu malamai sun kara cewa kafin yayi wannan bushi, wasu ce a bayan yayi wannan bushi, to zai ce ayyatuhal izamul baliya wal awsalul mutaqatti'a wal luhumul mutamazziqa wash shu'urul mutafarriqa inna allaha ya'murukunna an tashtami'ina li fasl qada'i. Yace to fa inna nida'ahu yasilu ila jami'il khala'iqi 'ala sawa'i. Malamai sun kace idan asrafilu yayi wannan bushi zai ce ya kukansa albaliya wanda suka tsohi, wata riwaya kuma ya kukansa almutanakhira wanda suka dudduge, wal awsalu da jiyoji almutaqatti'a wanda suka kakkace, wal luhumu da namomi almutamazziqa wato wanda suka yayyanke, wash shu'uru da gasussuka almutafarriqa wanda suka raraba. Inna allaha ya'murukunna, hakika Allah yana horonku an tashtami'ina ku taruri guda, li fasl qada'i don a rabe hukunci tsakanin talikai. To malamai sun kace fa inna nida'ahu yasilu ila jami'il khala'iqi 'ala sawa'i, hakika kiran nan nashi zai sadu zuwa ga dukkan talikai daidai wa daida, sadda zanji sannan zakaji sannan wanga zai ji, wanda a farkon duniya da ƙarshe da tsakiya duk daidai kowa zai ji wannan kira. To sai aga mutane suna tashi suna hituwa da cikin kaburburan su, kamar da yau da kun kanga sunge na hituwa ga damana, kuna ta gani yana hituwa cikin ramu, to haka mutane za su tashi. To sai a tasan maulin taron alkiyama, wato shine shab canza a taron alkiyama. Allah ka sa mu cikin cetu masu cetuwa na rana, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimul ghaibi wash shahadati, kuma shi an masanin kowane ghaibi, wash shahadati kuma shi an masanin duk abin da abbayane. Rufi'a an yima alimul ghaibi rafa alal maji al mamduhu alimul ghaibi wash shahadati, habaru mubtada'in mahdhufi, labarin mubtada na wanda an ka shaki. Wa huwa al-hakimu, kuma Allah shi an mai hikima, fi sunihi ga gwaninta aikin nan nashi, fil ibna'i ga kare mutane shine matar da su, wal ihya'i kuma da rayashe su, al-habiru kuma shi a cikakken masani bi badin lashai da abin da boye cikin al'amura, kal hisabi kamar hisabi, wal jaza'i da sakamako. To ita wannan aya cewa alimul ghaibi wash shahadati wa huwa al-hakimul khabiru kal fazlakati, kamar total take lil ayati ga aya ga ta gabata cewa lahul mulku yawma yunfu fi suri. To abinda a total din ayoyin ga alimul ghaibi wash shahadati wa huwa al-hakimul khabir, cewa dai gaba dai Allah shi ya san kowane ghaibi, kuma shi ya san duk abinda a bayyane, kuma shi an mai hikima ga duk aikin da yi, kuma shi an masani ga duk abinda a boye. Walamma kana al-mushrikuna ya'buduna al-asnam, lokacin da kai haram makka sun kazan suna bauta magumaka, wa ma dhalika, kuma tare da haka yas'umuna, suna riyanta annahum ala millati ibrahim, cewa suna bisa ga addinin annabi ibrahim, allazi huwa awwalu man kasara al-asnam, wanda yake shi a farko wanda ya kare gumaka. To kazzabahum Allah, sai Allah ya kareta su bi qawlihi, da zance ne yace wa iz qala ibrahim li abihi adhar, Allah ce uskur ka ambata ma mutanen Makka ya kai annabi Muhammad, ka ambata musu iz qala ibrahim, lokacin da annabi ibrahim ya ce li abihi adhar, to ga ubanai adhar, huwa shi adhar laqabuhu, wato laqabi ne na wa ismuhu taraw, wato suna ne taraw bi ha'in muhmalatin, wato da ha wadda an kawa ya sassa wadda ba a digo ba. To suna ne tarahu ibnu nahura, wato dan nahura ibni sharuha, shi kuma nahura dan sharuha, ibni abirin shi ko dan abir, ibni falaha shi ko dan falaha, ibni arfa khashaza shi ko dan arfa khashaza, ibni samin dan samu, ibni nuhil wato dan annabi nuh. Wakilo su mallamai sun ce azaru wa tarahu alamani lahu, da azaru da tarahu kowane alamina ga wato uban annabi Ibrahim,
وفي لباب التاويل ياتي ان الصحيح ان ازر اسم لابي ابراهيم حقيقه دي زنتن دا انغانتاتشي cewa azaru lalle sunan mahaifin annabi ibrahimuna aka ce mai mi addali yace li anna allah ta'ala sammahu bihi na allah ta'ala ya ambace shi da shi is qala ibrahim li abihi azara wama nuqil anin nasabina abinda an ka cirato daga masu ambatun nasabi wal mu'arrihina da malaman tarihi anna ismahu tarahu cewa suna ne tarahu to mai lubabu tawili ce fa fihi nazarun wato akwai nazari cikin maganan nan tasu kama an ce mi an nazarin da ake ce li annahum innama naqaluhu an ashabil akhbari domin su sun cirato haka nan daga ma'abuta laburburawa ahli sirri da ma'abuta sanin wato tarihohi min ahli kitabi daga mutanen littafi to wala ibrata babu wani kula bi naqalihim da abinda sun ka cirato tun daga abinda Allah ya ce cikin alqur'ani to ga abinda Allah ya ce ana karkata ga abinda wani ya cirato daga malaman lutai ba a koma zuwa gare shi to kuma waqad akhrajal bukhari hakika imam bukhari ya hidda hadis anin nabi daga annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce yalqa ibrahim abahu adar annabi ibrahim zai hadu da ubanai wato azara yawmal qiyamati wato ranar alqiyama ce wa ala washihi wa ala washi azara wato qataratun wa gabaratun ce alhali da kura da duhu sun tabbata bisa ga hukka azara ko da annabi ibrahim zai haduwa da shi to can sun kace sai shi annabi ibrahim mai ce mahaifin nashi alam aqul laka la ta'sini iban wada ma bace kakka saba min ka biyo ni in shirye da kai gode bai daidaitacce sai ce to la asika alyawma lalle yau kan ban saba ba to sai annabi ibrahimu yace ya rabbi wa'attani ubangiji ka mai alkawali Allah tukhziyani yawm yub'asu cha ba zaka kumyata ni ba ranar da aka tada talikai to sai ubangiji ya ce ma annabi ibrahimu innal jannata ko inni qad haramtu aljannata alal kafirin annabi ibrahimu ka san wa na haramta aljanna fa to bisa ga duwan sun kai kahirci duk wanda ya kahirta na haramta aljanna gare shi babu wanda aka yi shige ta ce walakin sai an kace ma annabi ibrahimu mata ta kadamaika ko mata ta rijilaika dibi abinda a karkashin kafafunka to sai an ka juye mahaifin nashi ya koma kamar wata kura mai gashi yankakka kuma ga ta nan duk an kwabi ta da jini to sai Allah ya horo an ka tallabe shi sai an ka jefa wuta to don haka babu bala'i kamar kahirci duk abinda mutum zai yi shi kiyaye kai ne daga duk abinda an kace yana sa mutum kahirci aisha annabi ibrahimu mahaifi ne nan amma saboda bai shigo musulunci ba gashi ko duk duniya in ka ɗebe annabi muhammadu babu wanda ya daraja annabi ibrahimu shi annabi da zaran an kasa annabi muhammadu shi annadai to sai annabi ibrahimu to amma gashi mahaifi ne ga wanda an kai mishi saboda bai shigo addinin musulunci ba haka babu bala'i kamar kahirci Allah ka tsare mu daga kahirci. Wanda ka sai diba wannan hadisi na Bukhari zai ga abinda malamai sun ka ambata game da shi. To fa san ba hu azar kuma annabi an bace shi azar aidan kuma walam yaqul bai ce tarahu ba. To fa sabata sai ya tabbata kenan anna ismahu azar cewa suna ne azar la tarahu wallahu alam Allah shi san asiri litayi ne. To sadda annabi ibrahimu ka tuna mu sadda annabi ibrahimu yace ga ubana azar atattakhizu aznaman atattakhizu asnaman idza kariqi guma ka alihatan abubuwan bauta ta abuduha istifhamu tawbihi wa ta bi sigatil jam'iyato da sigat jam'i alihatan mubalagatan don kai matuka fi tajhilihi ga dangana shi zuwa ga jahilci haisu lam yarda bi ilahin wahidin akhar sadda bi yarda da wani abin bauta guda bana daban min to wakazalika tamka haka kama arainahu kama wanda mun ka gwada ma annabi ibrahimu idlal abihi wa qaumihi batan nan na mahaifi ne da mutane ne
tamka haka nuri ibrahim muka gwada ma annabi ibrahim bi basarihi da gani ne wa basiratihi da basira ta mu gwada mai malakutus samawati wal ard talikan da a cikin sambai da kasai ayla ta'ifuhuma abubuwan da amma su tafshi cikin su masu ya ganewa wa badai ahad abubuwan da amma su mamaki cikin su to wal malakutu abinda amma malakutu a azamul mulki mai girman sarauta iji ta'u fi don tagare shi lil mubalagati wato don mubalagata li yustadalla biha ko li yastadilla biha don yayi dalili da su ala wahdaniyati na bisa ga dayan tamu da bauta wali yakuna kuma don annabi ibrahim ya zan minal muqinina biha daga cikin sun kai iqani wato da su ayoyin na ko cincin tamu ga bauta hissan wa ilman ganin idanu da kuma sani to wa qauli zance na fi nuri bi basarihi wa basiratihi da nice mu gwada mai da basira tai da kuma gani ne na idanu ri'atan dan kiyayewa na lil qaulaini gazancin ga guda biyu da an kai fi zalik wa sun ce nuri ibrahima wato bi basarihi wasu kuma sun ce bi basirati to dan shi dun ne hade su gaba dai ruwaya an ruwaito annahu cewa annabi ibrahim uqima an tsaye sai ala sakharatin bisa ga wani halalin duci fa kushifa lahu anis samawati an ka kuranye mai sammai gaba dai gashi tsaye bisa duci shina kallon abinda a cikin sammai bakwai gaba dai hatta al'arshi sai dai ga al'arshi wal kursi ya ga kursi wa ma fi samawati ya ga duk abinda a cikin sammai min al ajaibin abubuwan da amma su ban mamaki hatta ra'a makanahu har ya ga wurin zama na fil jannati wato cikin aljanna wa kushifa lahu kuma an kuranye daga reshi an ardi daga kasa hatta nazara har sai dai dibi ila asfalil ardi wato zuwa ga kasan kasai sai gaba dai kasa ta bakwai ta can kasa gaba dai sai dai gane ta wa ra'a ma fiha kuma ya ga duk abin da a cikin kasa min al ajaibi wato na abubuwan da amma su ban mamaki to ya zan shi aka nuhi da wa kazalika nuri ibrahim malakutus samawati waɗanga su a malakutus samawati wal ardi duk mun ka gwada mai su gaba dai to don haka malamai sun ce ubangiji yana kashfi ga bayin Allah kamar da ya kashfi ga annabawa da manzanni kashi annabi ibrahim an ruwaito cewa ya mishi kashfi duk ya ga abin da a cikin sama ta ɗaya sama ta biyu har sama ta bakwai sa'annan kuma ya ga kursi ya ga al'arshi sannan an gwada mai aljanna har an ce mai ga inda zaka zama wato in ka shiga aljanna haka nan duk abin da a cikin ƙasa an gwada mishi to balle shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kushufatun da an kai mai Allah ɗaya san iyaka su na an kuranye mai kaza an kuranye mai kaza ya ga duk abin da za a yi ranar tashin alkiyama ya ga aljanna ya ga wuta komi ya gani wannan Allah ya kuranye mishi sa'annan wannan duniya da muke ciki duk an bude mai ita duk yan abubuwan da za su faru har ta kare duk an gwada mishi cewa lokaci kaza za a yi kaza lokaci kaza za a yi kaza kuma ga abubuwan nan suna ta faruwa kamar da ya faɗi to haka ko bayan Allah ana musu kashfi su ga abu kamar da an kawo sayyidina Umar kashfi yana bisa minbari shina hudu ba to sai dai an kaje yana ya sariyatu aljabal aljabala ya kai sariyatu aljabal aljabala an iza wato wasu mayakacin sha to ashe bayan wani duci akwai kaharena nan sun labe suna sun su samu sa'a musulmi su ko ba san da su ba to wanda an jagoran yakin ana ce mai sariyatu to yana bisa minbari dai yaje an kaje yana hadin ya sariyatu ya kai sariyatu aljabal aljabala ku kula da dukin nan ku kula da dukin nan to sai Allah ya ja wannan sautin nashi sai da kai ga sariyatu ya ji shi kuma a ce tafiya kila kai magana da nan zuwa Lagos a ji abinda ka faɗi ya ji wannan sauti sun ka ko diba bayan duci sai ga kai halalabi to da sun ka dawo sai sun ka ce to lalle lokaci kaza sun ji sautin sai na Umar yana faɗin ya sariyatu aljabal aljabala su ko wadanda annan suna hudu ba sun ji ana hudu ba an kawo ta magana da man wadda ba ta cikin hudu ba bo san kashfi na an kai mai ba dan inda yake tsaye yana kallon yakin kina kallon abin da akai an kai mishi wannan kashfi to haka sauran bayan Allah da waliyai duk ana musu kashfi suna zamne ga wuri sai zan suna cinkan abu wa qala qatadatu imamu qatadatu yace to yanzu ga mu ko ga waya na yanzu Allah ya ba mu sai ka buga waya wanda a cana shi na ku yi waya da shi babu wani inkari to don Allah ya ba da wannan matsayi ga waliyai ne wani abin mamaki nan
ga bature wanda bai koyar da Allah ba an bashi wata hikima cikin ya alamuna zahiran min hayati dunya yayi handset ga ta yanzu ana bugawa duk duniya inda haki sai ai magana yanzu ana ma video call sai ka kira mutum kana gani ne yana ganin ka wato sai ku yi magana sannan ana ma join na call da ni da kai da wanga muna wurare daban-daban sai mu kira waya kuma duk muku muna jin juna sai mu yi ta magana da zamu yi ga dai abubuwa nan ma layi husa wanda hakurin cewa inna Allah ala kulli shay'in qadirun to don ya ba bayan Allah wani abinda hakurin cewa sun bi shi da gaske mi amma maki ciki don haka yanzu ya kamata a kobar musun karamomin auliya don waɗanga abubuwa da suka bayyana na zamani wato suna gwada ingancin su wa qala qatadatu imamu qatadatu yaci kamar wanda Muhammadu Bello ambaci cewa sadda an kai yakin alƙalawa Allah ya bada nasara an haka shi yunfa an ka ci wannan yakin to sun ce Shehu Usman ai mai kashfi ya ga sadda an kai wannan abin wasu kuma suka ce a dai wasu aljannu sun ka to sun ka bashi labari sai ai yau an kashe yunfa ga abin da ya faru to sai Shehu Usman ya hito sai bada labari sai to shi na wa mutane albishir sai yau an samu nasara alƙalawa taqallaha fi sirrin wa jahrani wa qala qatadatu imamu qatadatu yace malakutus samawati ash-shamsu wal qamaru wan nujum abinda an malakutus samawati wadanda an hagwada ma annabi ibrahim wato sune rana da wata da tamrari wa malakutul ardi zuku al jibal wash shajar wal bihar duwatsu da itace da gulabe wakilu su malama sun ce an ruya to ganin nan ka nabi ainil basirati ta zan da ijiyar basira ba da ijiyawa ga da aka gani da ita ba li'anna al-malakutu azimul mulki don abinda an malakutu wato mulki wanda an mai girma to walalika wancan nan ka sanin mulki mai girma la yu'rafu illa bil aqli wato ba asani ne sai da hankali wallahu alamu Allah shi san asirin littahi ne to wa jumlatu wa kadhalika jumla gata wa kadhalika wa ma ba'daha da abinda an bayanta itiradun wato gita magana la wa adafin wasu kuma sun ce adafi na alaka wato bisa ga kala wancan da ya gabata falamma janna alaihi al-layl qala ya kai ko ta lokaci ya tayi al-ilmu inna lillahi alhamdulillah السلام نعم اكن نعم تود الله شي امسا نعم نعم الله يحسن الشيء نعم نعم هكذا نسوس تو كما ود أنك سني إجماعي ناتي وشاشا واتو حرام تا كبيرة تا من الكبائر ببال لهينا دكتك من يلي هكا كو باغ أزمي با تو بل لكم تكين أزمي أتي متنيا شاشا abin shi na da ban mamaki ga wanda an musulmi har shi yadda shi aikata caca kuma cikin irin wannan wata mai alhurma to a sani dai azumi ne shi na nan lahiya lau ba abin da shi azumi ne kuma laihi ne na caca shi ko shi na nan sannan kuma zunubin da zai samu a cikin azumi in yayi caca ba da shi ke wanda zai samu ba in ba cikin azumi ba na cikin azumi yayi girma don haka ya ji tsoron Allah ya bar caca cikin azumi haka nan kuma duk sanar laihuka da mutane suke aikatawa su ji tsoron Allah su bari saboda laihuka suna da girma kwarai cikin wannan wata kamar wanda ayyukan alkhairi su ma ake tad'ifin su cikin wannan wato wata mai alhurma don haka bai kamata ga wanda an musulmi ba a ce yana caca cikin azumi ko shi na aikata wasu laihuka waɗanda shari'a ta haramta su ijima'an wato ko ba cikin watan Ramadana ba
haka kuma duk sauran laihuka waɗanda ba caci ba yana da kyau mu nisance su cikin wannan wata mai alhurma, kamar kallaci-kallaci da mutane suke yi na fina-finai da kuma kokarin shiga WhatsApp ko Twitter ko Instagram ana kallon abubuwan da ba daidai ba waɗanda sun saba ma addinin musulunci, wanda ko ba ga azumi ba bai kamata a ce musulmi shina kallon irin waɗannan abubuwa ba balle cikin wannan wata mai alhurma. Hakanan kuma yana da kyau uwaye su tsawaci 'ya'yansu daga kallaci-kallacin abubuwan da shari'a ba ta yadda da su ba, da kuma abubuwan da yake lalle suna jan yara zuwa ga caca, sa'annan suna jan su zuwa ga ɓata lokuta, suna jan su zuwa ga zage-zage, suna jan su zuwa ga ɓata lokaci, suna jan su zuwa ga lalata musu basira, kamar game ɗin da haka ganin yara na yi, ko wani gungun yara ka isko sai ka ga su rungumi da game, maimakon a ce suna can rungumi da alkur'ani suna karatu, ko an zo da su masallaci su yi tarawihi, ko an taye da su wata makaranta su saurari addini ko wa'azi, amma sai ka ga su gungu-gungu ko ina kaddiba sai ka ga yara rike da game. Wanda yake wannan game ɗin wato cacata don kuɗi ake bai ana buga ta, don haka duk shari'a ba ta yadda da irin waɗannan ba, yana da kyau jama'a su tsawace 'ya'yansu daga aikata irin waɗannan abubuwa ko ba cikin azumin watan Ramadana ba, don gaskiya waɗannan al'amura sun yawa wato cikin wannan zamani namu, duk kwarkwatar da ka bi sai ga yara sun yi gungu riƙe da game ana kallo, wanda yake ba daidai na ba ga 'ya'yan jama'a musulmi suna kallo kuma laihin uwaye nan, don da sun tsawata lalle yaran nan ba su aikata wannan abin. To haka nan sauran jama'a da suke shagala da waya, mutum ya zauna da waya cikin dare shi ta kallaci-kallaci maimakon ya tashi ya karatu alkur'ani ko ya yi tasbihi ko shi nafiloli ko wata ibada dai, amma sai ya zauna yana ta chatting da ƙarfe 10:11-12 kila ma nan kwana zai kwashe shi yana chatting, kaga wannan duk bai kamata ba ga jama'a musulmi. Waya da aka yo tana da nata amfani sosai, so ya kamata musulmi su yi amfani da ita inda take da amfani, abinda bai da amfani cikinta su kaurace mishi, Allah shi ba mu ikon gyara. Na'am, to Allah ya sa haka. Na'am. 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 To yana da dama shi shafa'i da wuturi masallaci tare da liman, kuma yana da dama ya jinkirta sai ya koma gida in yana da niyyar yin wasu nafiloli a cikin dare, don haka wanda bai da niyyar yin wata nafila a cikin dare to abin da yake shi shafa'i ne da wuturi tare da liman, wanda kuma yake da niyyar ƙara wasu nafiloli cikin dare to abin da yake jinkirta shafa'i ne da wuturi sai ya yi waɗannan nafilolin sai shafa'i da wuturi su zan wato su a ƙarshe, saboda annabi ya ce la witrani fi laylatin, ba a witire biyu wato cikin dare guda, ko da ya shafa'i nan tare da liman to kada shi witiri shi bari sai ya yi waɗancan nafilolin in yana da niyya, idan kuma har ya shafa'i da witiri nan masallaci ya koma gida kuma wato Allah ya kaddari ya tashi to zai iya nafiloli amma ba zai maimaita wato witiri ba, don haka duk wanda ya cikin waɗannan shari'a ta ba shi dama. Na'am. Na'am. Haka. Na'am. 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 Haka. Sosai. A wanga wanka ne ya yi cewa ya yi niyyar wanki janaba ko ya yi niyyar wankan janaba ko ya yi niyyar ɗauki janaba, to duk wanka ya yi wanga. Na'am, to sai mi. Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
na'am hakan aniyar sallah aggaba sannan koyi da limami kamar da ya zama maf'ulun bihi shi aggaba sannan maf'ulun min ajlihi ba nawaitu iktida'an bil imami salatul zuhri fardan ba nawaitu salatul zuhri fardan ko nawaitu fardaz zuhri ko nawaitu salatul fardi to sannan iktida'an bil imami shi biyo baya to kuma ba sai ya wanga tartibi ba ko cikin rene ɗaya niyyar koyi da limami yayin niyyar sallar az-zuhr koyi da limami cikin rene ba sai ya labzanta ba yayi amma malamai sun ce wa labzuha wasi'un labzanta niyya wasi'un abu na wanda ya halalta har in ya labzanta to babu komai sallah ce ta yi to malan dan sidi me ake ciki yau na'am na'am ta na'am ya zama ta koyi shi na sha na'am sha ne da kasar ki ne na'am cikin kwanaki da kuka da zaki ce su haka ta shi ne su kuka a'a na'am to halan baka taho ba jiya eh to kila ko ka ji abin da anka faɗi cewa lalle wanda ya tahiya bisa hanya yana shan azumi yana da dama ya sha ko ya ci gaba da azumi abinda babu dannan gida ya san zai tahiya yau to bai cewa bari ya sha don bai zama tahi ba sai ya fara tahiya can bisa hanya in yana da niyyar sha sannan shi sha to idan ya sha bisa hanya wato ya isa can inda zashi na zai dau azumi amma ya samu shi kare azumin in yana so saboda matahina to shi abinda malaman masaban maliki sun ka ambata cewa yadda an ka bashi dama shi kasuru to haka an ka bashi dama shi sha azumi matsawar tahiya tai bata kai kwana hudu ba ma'ana sallah 20 to ya samu shi sha azumi cikin waɗannan kwanaki mun ba da wannan amsa jiya na ku shekaran jiya ne insha Allah to wagga ta toshi waccan kenan don ga shi da minti biyu ake eh to bari har gobe sai yanzu ita za ka gabata suwa to Allah ya sa mu dace to amin alhamdulillah kan ayi ta tsawo gari ta kafin a gama ta